Innalillahi wa inna ilaihi raji'una. Labari da dumudumunsa. An kashe shugaban kasar Chadi wato Idris Deby a fagen daga yayin da yake fafatawa da 'yan tawayen kasar. Mai saurare ya gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke dauke da shi akan wannan mutuwa ta shugaban kasar Chadin wato Idris Deby. Amma kafin mu tsinduma cikin wannan rahoto, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna kararrawa. Domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu a koyaushe da zarar mun dora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Rundunar sojin Chadi ta ce shugaban kasar Idris Deby ya mutu sakamakon raunuka da ya ji a fagen dagar da ake fafatawa da 'yan tawayen kasar. A halin yanzu dai, Chadi tana fafatawa da mayakan da ke tawaye waɗanda suka ƙaddamar da hari kan babban birnin ƙasar wato Jamena. Ana sa ran shugaban kasar wato Idris Deby zai lashe zaben shugaban kasar karo na 6 bayan zaben da aka gudanar a watan Afrilun da ya gabata. A wata sanarwa da ya gabatar a gidan talabijin, mai magana da yawun rundunar sojin kasar wato Janar Azam Barmando Aguna ya ce shugaban kasar Idris Deby na Chadi ya ja numfashinsa na ƙarshe a yayin da yake kare martabar kasar a fagen daga. Tuni dai an rusa gwamnati da majalisar dokoki, majalisar koli ta soji za ta jagoranci kasar har na tsawon watanni 18. An sanya dokar hana fita sannan an rufe dukkanin iyakokin kasar ta Chadi. Mr. Deby ya ɗare mulkin kasar ne tun shekara ta 1990. A ƙarshen mako ne ya je fagen daga don kaiwa dakarun da ke yaƙi da 'yan tawaye ziyara a kusa da kan iyakar ƙasar wato ta yankin Libya. A ranar zaɓe ne wata ƙungiyar 'yan tawaye ta kai hari Chadi daga sansaninta da ke Libya. 'Yan tawayen sun tunkari da Jamena fadar gwamnatin ƙasar, sannan ta ce ta ƙwace wani babban yanki a cikin ƙasar. Shugaban ƙasar na Chadi Idris Deby wanda ya sha tunkarar 'yan tawaye a cikin shekarun 30 waɗanda ya gabatar ko kuma mu ce ya shafe yana mulki. Ya tafi har arewaci don yaƙar su, amma sai ya gamu da ajalinsa a can ɗin. A watan Fabrairu na shekara ta 2021, wata kotu a ƙasar ta Chadi ta ɗaure wani ɗan gwagwarmayar kare haƙƙin ɗan adam na ƙasar a gidan yari na tsawon shekaru 3 da zimmar gyaran hali. Kotun ta yanke hukuncin ne bayan ta samu mutumin da laifin rubuta cewa shugaban kasar ba shi da lafiya kwarai da gaske kuma yana jinya a kasar Faransa. An dai kama Varadin Barde Togo shugaban kungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta kasar a cikin watan Janairu na shekarar 2020. Bayan da ya wallafa labarin rashin lafiyar shugaban kasar Idris Deby a shafinsa na Facebook. Kotun ta hukunta miyagun laifuka ta garin Jamena babban birnin kasar na Chadi ta bayyana laifin da aka same shi da aikatawa a matsayin keta doka na tsarin mulkin kasar. Wani dan adawar Mr. Deby a siyasance Sale Kebzabo ya kalubalanci hukuncin da ya kira da rashin adalci mai kuma bita da kulli a siyasar kasar. Idan ba ku manta ba masu sauraron mu iwar haka shekarar da ta gabata shugaban kasar Idris Deby ya sha fama da 'yan kungiyar nan wato ta kungiyar Boko Haram wadda take karkashin shugabancin wato shugaban nan nata Abubakar Shekau. Shugaban kasar Idris Deby ya karbi kambu a wacan shekarar inda sunansa ya shahara wajen yaki da 'yan kungiyar Boko Haram inda ya ci galaba a kansu. Mayakan na Boko Haram tunda suke yaƙi ba a yi shugaban da ya ratsa su ya keta su ya faffasa su ba kamar Idris Deby. Idan baka manta ba mai saurare, iwar haka a shekarar da ta gabata ana cikin corona, shugaban kasar na Chadi Idris Deby ya yaƙi ƙungiyar ta Boko Haram inda ya kashe mata mayaka da yawa kusan 100 da abubuwa.
inda ya kwaci makamai da yawa a hannun 'yan kungiyar ta Boko Haram. A wannan lokaci ne ma aka ringa yada cewa shi shugaban kungiyar ta Boko Haram wato Abubakar Shekau ya rasu, duba da irin ragargaza da aman wuta da shugaban kasar Idris Deby ya yi wa kungiyar ta Boko Haram. Wannan lamari ne ya sanya wasu daga cikin 'yan ƙasar Najeriya ko kuma 'yan ƙasar ta cikin Chadi suke ƙalubalantar dukkan wasu wanda suke yaƙi da ƙungiyar ta Boko Haram, musamman ma shugaban sojojin Najeriya a lokacin wato Janaral Tukur Burtai a lokacin da yake yaƙi da ƙungiyar ta Boko Haram. Tunda yake yaƙi da ƙungiyar ta Boko Haram bai taɓa masu ragargazar da shugaban ƙasar na Chadi ya masu ba. Wannan ne ya sanya aka kalubalanci shi shugaban sojojin Najeriya wato Tukur Burtai akan cewar ya kasa yakar kungiyar ta Boko Haram. A karan farko shi kuma Idris Deby ya saka kayansa na sojoji, kasancewar shi ɗaya ne daga cikin waɗanda suka ritaya a sojojin na Chadi, wato tsohon soja ne, inda ya sanya kaya ya fita fafatawa inda ya yaƙi 'yan Boko Haram ɗin ya kore su daga iyakar ta cikin ƙasar, har da ya ga bayan su a cikin iyakar ta ƙasar tasa. Sai kuma a wannan karo ne shugaban ƙasar na Chadi Idris Deby ya gamu da ajalinsa bayan shiga fagen daga da yadda ake fafatawa da 'yan tawaye da suka bulla a ƙasar tasa wato ta Chadi. Babu shakka wannan mutuwa ta shugaban kasar Chadi wato Idris Deby ta kafa tarihi, duba da cewar yana ɗaya daga cikin shugabannin da suka mutu domin kare ƙasarsu. A Afirka gabaki ɗayanta shugaban ƙasar Chadi za a sanya shi a sahun jarumai, domin kuwa shugaba ne shi wanda yana kan mulkinsa ya fita zuwa kare martabar ƙasarsa inda aka kashe shi a filin daga. Wannan za mu iya cewa shugaban ƙasar Libya wato babban jarumin shugaban ƙasar nan wato Gaddafi, shi ma aka sha fama da irin waɗannan matsatsalo inda aka sako shi a gaba, inda aka kawo ƙarshensa ta hanyar kashe shi. Haka zalika shi kansa wannan shugaba na ƙasar Chadi, babu shakka ƙasar Chadi idan da za ta yi nazari sosai ta yi babban rashi, domin samun irin shugaban ƙasa kamar Idris Deby zai mata wuya, domin kuwa shugaba ne mai nagarta, mai ƙarfin iko, mai kuma ji da talakawansa, yana kula da mulkinsa daidai yadda ya kamata. To mai saurare, wannan dai shine ƙarshen rahoton da muke ɗauke da shi, inda kuka ji cewar shugaban ƙasar Chadi wato Idris Deby ya rasu a fagen daga bayan shafe shekaru 30 akan mulki yana gudanar da mulkinsa, inda kuka ji cewar ya ɗare mulki tun a shekara ta 1990, inda ya kai shekaru 30 akan mulki. To wace iriya adda za ku yi wa shugaban kasar na Chadi, kasancewar ya mutu a fagen daga domin kare kasarsa da al'ummarsa? Mun gode masu sauraron mu bi sauraron labaran mu da kuke da bidiyoyin mu a koyaushe. Ku dan kula mana da yi alamar subscribing, sannan ku danna kararrawa idan ba ku taba yin hakan ba, domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaran mu da bidiyoyin mu a koyaushe. Mun gode masu sauraron mu.